Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Galadima comedian ce na ganka yau a makaranta ka dawo. A to ai kai ka san dole mu dawo makaranta sakamakon wannan babban prof ne, professor ne da kake ganin shi yana koyarwa a ABU Zaria. To tun daga yau ya sa uniform, to mu ɗalibai mu ma dole mu dawo. Professor ya dawo, ina ga mu ɗalibai, kaga dole mu ma mu dawo. To wannan shine dalilin da yasa na dawo makaranta. Wannan babban malami ne da kake ganin shi, ba ga muna bin shi a baya bane, dalilin aboki na class din ina ne wannan. Wannan shine professor. Wannan shine dalilin da yasa muka dawo makaranta, saboda an ce ba a girma da ilimi, ko ba ka ba. Ni ba gano zuri school ma na shiga ba. Wannan shi ma primary 1. To wannan shine babban dalili. Kaga wannan shi ma ɗaya daga cikin ɗalibin mu ne. Yawwa duk mun dawo makaranta sakamakon yanzu karatu da shi ake ci. Kaga an ce digiri ya zama ruwan dare. In ba ga da shi a baka baya, to kuma sai mun yi digiri, ko ba ga bane. Yawwa. Amma ya ban gan ku a class ba sai a waje. A to aina an zo wato ya masu Break. Ya kamata ka masa bayani, ka san akwai lokuta da akan ware dan wasa na ɗalibai wato PE. Wannan abin da muke koya musu a rubuce, kuma yanzu muka zo muke sha aikaci. Mun fito ne domin yara su dan motsa jinin su samu walwala da nishadin da zai zanto sun samu gamsuwa da cewa abin da ake koya musu ba ana yi bane dan takura. Kuma ko ba komai abin da yasa hannayin kurin in ga na dawo makaranta irin wannan su take ta ƙasa, sai dan mu ga an haɓaka wannan harkar da wannan hutu na corona ba ya ta komai. Yanzu professor shi ma irin inda ba irin masu yawan nazari ba duk sun manta abin da sauka. Saboda dama ta hanyar koyar da ɗalibai kake muraja abin da ka koya, to su kansu sauran professorshin namu yanzu yawanci karatun nasu wasu ya zube. Dan yanzu akwai wanda in ka ce ma spelling din 1 a cikin professorshin mu na yanzu ba zai iya ba, saboda baya koyar da yara. Karatun ya zube, karatun nasa ya zube, ya lalace sakamakon a koda yaushe baya koyarwa. Wannan yasa na zaɓi in tattaro sauran tsofaffin ɗalibai na in jawo su a ciki domin kan mu zanto cikin irin waɗanda wannan dalilin doka yaran mutanen na zuwa ya lalace ya zube. Kawai shine a takaice. Amma shi yanzu wannan na ɓarayin naka mai aswaki yana gane darasin da ake yi kuwa. Ai da yake kasan yana da wata cuta da ake cewa cutar sosai. Shi ko da shi kan sosa jikinsa. To irin abin da ya samu kawai shi yake yi. Muna fama. Muna fama. Kwakwalwarsa siririya ce, yaro ne mara hankali sosai, amma me kasan idan aka ce kana koyarwa dole kana buƙatar a samu orientation na wayar da ɗalibai. Haka muke haƙuri. Don haka zo jarabawa ya yake yi. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.